lalle kuwa dukkan abin da ya farko zai yi ƙarshe. Kasantuwar wannan lamari, yaya aka yi aka aihu a ragaya dangane da wannan batu? Barka da warhaka mai sauraro, sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wanda muke ci gaba da tafiyar muku da wannan faifan bidiyo dangane da wannan shahararren mawaƙi mai suna Ado Isa Gwanja, wanda batunsa kullum yake ratsa kunnuwan al'umma, inda yake shiga ta nan kuma yake fita ta nan, dangane da yacce aka rasa gane matsayin wannan lamari. To mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu, domin kuma a yau mun shirya tsaf domin bayyana muku yacce wannan lamari yake wakana a social media da ma cikin al'umma gabaki ɗaya dangane da batun wannan mawaƙi. Amma kafin nan mai sauraro don Allah idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu ɓaram da kuma ingantattun labaranmu. Shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja, mawaƙin Hausa da ke masana'antar Kannywood, wanda ya yi jerin waƙoƙinsa ga mata, wato masoyansa masu bibiyan shafukansa da ma sauran al'amuransa, inda ya yi musu shahararrun waƙoƙi kama daga Kujerar Tsakar Gida, Indosa, Mata ku fito ina kiɗa, da kuma Asalin kiɗa, da kuma Mata ku fito ina kiɗa, da kuma Matan Gari, da kuma Manyan Mata, da waƙarsa mai suna ‘Yan Mata, da dai sauran waƙoƙinsa waɗanda suke saka mata a cikin nishaɗi, wanda kuma a kwana-kwanan nan ya saki zafafan waƙoƙinsa guda biyu wanda suka ratsa zukatan al'umma, waɗanda a yanzu ne ake watsa cece-kuce a kansu, da kuma gaibiya da kuma zahiriyya, haɗi da ƙarya da kuma gaskiya, duk dai a kan waɗannan waƙoƙi. Waɗannan waƙoƙi kuma kamar yadda kowa ya sani su ne War da kuma Sabuwar Waƙa Cas, inda a War aka yi faifan bidiyonta ma ga shi nan yana kan tashar Ado Isa Gwanja mai suna Ado Gwanja, inda a yanzu idan ka ga wannan bidiyo ba za ka tsinkayi komai a cikin wannan bidiyo ba face nishaɗi. Inda kuma a baya kafin fitowar wannan bidiyo ake ta yaɗa cece-kucen cewa a'a wannan bidiyo in ya fito zai gurɓata tarbiyyar al'umma, a'a zai gurɓata tarbiyyar mutane, da dai sauran yaɗa jita-jita makamantar haka. To daga baya kuma ya zo saki wannan waƙa tasa mai suna Cas, ita ma kuma a yanzu haka ita ce ake ta yaɗa ƙarairayi a kanta, inda wasu kuma mafi akasari ma ba mai yaɗa gaskiya a kan wannan lamari, domin kuwa kowa ra'ayinsa yake faɗa a kan wannan waƙa. Mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu dai, kuma kar dai ka manta da like a wannan bidiyo. Idan muka ɗauko kuma muka yi duba na tsanaki a kan wannan bidiyon waƙa, gaskiya za mu ga dukkan abubuwan da ake yaɗawa, kuma in ce mafi rinjayen abubuwan da ake yaɗawa a kan wannan waƙa ƙarya ne. Gaskiyar lamari mafi akasarinsu babu ƙanshin gaskiya ma a cikin wannan lamari, domin kuwa maganan ana neman Ado Isa Gwanja, a'a ana neman shi za a kama shi, a'a an hana shi sakin waƙarsa, an hana shi buga waƙa, an dakatar da shi daga masana'antar Kannywood, da dai sauran abubuwan da ke yaɗuwa dangane da wannan mawaƙi Ado Isa Gwanja, duk kuma a kan wannan waƙa tasa mai suna Cas. Mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu bisa wannan tasha tamu mai albarka domin tsinkayar mu da rahoto na gaba dangane da wannan lamari da ke wakana. Kuma a domin haka ne ma muka bayar da turo da saƙon kai tsaye bisa wannan tasha tamu dangane da wannan lamari, wato wannan saƙo mun ajiye shi a jigon rahotanninmu. A shi ne za a turo mana da saƙo domin jin ra'ayoyinku da kuma faɗin albarkacin bakinku da dai tsokacin da ke manne a cikin zukatanku dangane da wannan waƙa. Kuma subscribe is free, ma'ana kar dai a manta da subscribe a wannan tasha tamu.